Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Ana ta sallama kamar babu kowa a cikin gida. Tun daga kwararo nake sallama kamar babu kowa. A mu je ciki mu je ciki. Me gida ka zo ka zauna mana. A kin kawo mu ruwa dai, kawo mu ruwa zan zauna. Kawo mu ruwa. Kaga kana ka abubuwa ne. Wata ina zan fara da ma din shawarar da abokanan nan suka bani ma ni na rasa ta ina ma zan fara amma wallahi ko me zai faru sai dai ya faru Allah. Shigo. Zai gani. Ya haƙuri ga ruwa. Yawwa. Ne haka a cikin leda. Wallahi. Ko an dan siyo mana wata tsaraba ne. A kai wata tsaraba. Ai nan da kike kallo. Na kagara ne. Wallahi. Kaya ne na gaya miki nan da yake kallo. Kayan sallah ne kuma mai gida da wurwura haka. Ba kayan sallah bane, ai nan da yake kallo. Nan kayan kanwaki ne. Kanwa. Wallahi tallahi tsakani da Allah da bari ke. Na fuskanci ayyukan gidan nan sun yi kewa ke kuma dama ba daga nan ba Allah ya wadata ki da kasala. Wannan shawarar ta ki ce wallahi da Ni za a ta amana ni za a yaudara.